ƙasa. Mu dai Allah ya sani muna da Allah, kuma ƙololuwar kariya Allah ne. To amma shi kanshi Allah ya faɗa, ya ce inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. A wani gaba kuma yake ƙara cewa Bahaushe wai yace Allah ya ce tashi in taimake ka. Duk da bai zuwa Qur'ani haka ba, amma Allah me yace wallazina jahadu fina yace lanahdiyannahum subulana. Ba za mu kwanta mu ce Allah zai kare mu saboda muna da Allah ba, ba za mu taru a masallaci mu ce za mu yi ta addu'a saboda Allah ya kaɗe mana ba. Ba wai hakan ba zai iya yi ba, a'a, amma mu a karan kanmu wani haɓɓasa za mu yi don mu kare kanmu, sai mu nemi ƙololuwar kariya kuma ta Ubangiji. Mutum ya yi cuta fa yana shan magani, ba wai zai tsaya a gida ba, duk da ka san ba maganin ba ne wallahi, Allah ne yake yi. To a hakan ne ya sa dole ne mu ma mu gani meye za mu iya yi don mu kare kawunanmu in ta zo, in Allah da kuma ba ta zo ba. In har ta zo din, to menene za mu yi mu kare kawunanmu? Mecece ita cutar asalinta, me yake kawo ta, wani hanyoyi ne ake bi, su waye suka kawo, sun kawo don mene? Allah ne yake jarraban bayinsa, amma kuma dole sai da wani abu da bayin suka yi. Wasu sun ce an kawo dan kaza, wasu sun ce an kawo dan kaza, mu duk ba damuwanmu ba ne. Za mu gaya wa Allah wanda ya kawo dan mugunta